Ai insha Allah wannan lokacin ba barkan ku dai. Kin zo kenan. Sannan ku dai. Shugaban matasa ina yini? An yi ni lafiya kalau wallahi. Ina yinin ku? Lafiya kalau wallahi. Ya fama ya jama'a. Wato tunda kuka ga na tura an kira ku kun san kuna da muhimmanci a guri na gaske. Kuma ina sanar da cewa PA kira mun ku da wajen daidai mu haka. Wato saboda na san me nake so in shirya. Shugaban matasa kana da mutukar amfani a gurinmu. Wannan dalili ya sa muka ce a nemo ka saboda wancan lokacin mun san irin gudunmawar da ka bamu ka ɗirka mana ƙuri'u muka samu ƙuri'u sannan abin takaicin kuma bayan na shiga ita kanta majalisa ta jiha na yi ta ɗirka maka waya sai na ji waya ka ba ta shiga. A kashe? Aba honorable mu dai mu kira ka dinga sa mana busy sai da kuma aikinka ya zo sannan ka ƙara nemo mu. Ai da biyu muka zo nan. In ka yi aiki ka ga aiki in ba aiki kuma ba aiki. Ba haka ba ne ku yi haƙuri na je Isra'ila ne ka san gwamna ya rashin lafiya sai muka je Isra'ila aka kai shi Isra'ila wallahi aka kai shi Isra'ila aka ka dawo daga Isra'ila kenan saboda zaɓe ya zo. Ka san ai shi noma da kake gani ko da yaushe tiya lady wato ke kanki tiya lady kina da mutukar muhimmanci a wannan tafiya kuma insha Allah ki kwantar da hankalinki duk tafiyar da aka yi a baya to ita ce za a yanzu. Honorable, haka fi lokacin can fa ka zo, ka kan kujerar nan duk ka manta da mu. Ba wahalan da bamu sha a kanka ba, don mu ga ka kan kujerar nan. Ƙarshe ma waya in na kira ka ma baka ɗauka. Kullum busy, sai da yanzu aikin ka ya taso zaka nemo ni? Jaledi a lokacin ina da wasu iskokai da suka takura. Aka ɗauke ni, aka kai. Ai dalilin da ya sa kai mu wannan bullan kenan. Ana kai ni gurin barhaza aka ce lallai iskokan da suka hauni masu ƙarfi ne. Sun raba ni da jama'a. Na yi ta kuka ina ya ikiwani ya za a yi aljanu su raba ni da al'ummata. Shi ne abin wannan ɗina amma dan Allah ku yi haƙuri ku kwantar da hankalinku. Insha Allah wannan tenuwar da za a yi next level da ku za a wuce. Sha maka Allah kuma wannan lokaci ba tafiye ba lafiya wannan rabar mai bulle lafiya sa'in jibiya ya tara jama'a kaga jama'ar kuwa shi sa'in jibiya wai sa'in jibiya wanne ne da sa'in jibiya da wanda ka sani wanda sa'in jibiya ka sani shugaban matasa na wancan lokaci shi ba wanda ya fito a PRP shi dai kuma ita uwar jam'iyya ta bar shi itaro a to me yasa ba ta bar shi ba to ai ni na manta ma kai ne ba ka zuwa ejina idan nan ba ka zuwa in duba dan marasa lafiyan nan ba ka zuwa in matasan nan ba ka dan tallafa musu to ta yaya ma hukumar rabul ma ni ban ma san fi kafi su kuwa sanni iskokai da suka tasan min ne suka hauna da gaske da karfin su shine suka zo suka raba ni da ikiwani amma ai amma ƙuriya ai amma ruqiya haka ne to duk ruqiya da aka mata banza aka ma na da waya ka kira min wani rabul saboda sa'in jibiyan nan zai fa bani matsala wani rabul din wani rabul shi ma yanzu ba shi da yanci an je an taru ya tashi yana ta magana a cikin yan taron tashi zabga mishi mari ƙwarai mari to ina yanci shi ma yanzu babu bare su ku wani rabul din wani kece da mari a taron jama'a a bainan nasi ƙwarai a bainan nasi wani zabge mai gida na da mari haka ne taɓi sa'in jibiya wannan sai kun yi da gaske madalla dai ina ba na fulajin maganin guda ko na magana da nake sha wani magani ka bashi a hotel ban shiga ban daki wannan fa ba buta bace kula ce ba wanda na haka kuma Allah ya da kai to a wannan sashi a daki a sashi a daki haza ta kaddami ila liman haza hawan jini hazihi fi kulli dawril hawan jini kai ne daka wadai kuma leader wallahi first lady I promised you first lady if I say winning this election shiga da shi mai bulle shi mai bulle kai shi daki Allah sarki wallahi I promised to everybody if I say winning this election wallahi I will kokarin kyautata muku Allah I will Allah sarki biye ka je ka samu mutanen nan ka ce an hana taron nan in ji uwar da ni na isa Allah sarki ba ka zuwa kana gaishe da marasa lafiya a asibiti ba ka zuwa kana kula da matasa ko sauka alkur'ani baya zuwa a ina za a baka haka ga matan aure ba abin da suke so ko kur'anin nan ba ka zuwa kai na daka shekarar ka uku ba kenan ka tafi ba abin da kai
sa'in jibiya tunda aka ƙara Fiye kai shi ciki kawai. sa'in jibiya ne ku sa'in jibiya ne ku sa'in jibiya ce kai honorable mai bulle mu wafa mun gane fa sa'in jibiyan nan fa shine jagoran matasa shine yake nema wa matasa aiki tun kafin ya zo wannan tenuwar amma kuma mu mun san cewa zai mana duk abin da muke so. Ato, mu ma fa sa'in jibiyan nan fa can za mu koma. Ko ya ka gani? Wannan haka yake ko. to kaji ko kaji shugaban matasa ma abin da yake cewa Allah zan kaunace ku nan shugaban matasa ku yi hakuri kuma lida ki hakuri za a sanya za a sanya za yanzu baya ji ne ya zautu Kai shi ciki. Malam Amma duk abin da za a yi- Malam Aminu Kano mai PRP iya raye? Kai shi ciki. Malam Aminu Kano mai PRP iya raye? ya zai da Ai ku ne Idan ka yarda alwaju ka ga alwaju. ku yi hakuri shugaban ku taimaka min dan Allah ku zabe ni. Dan Allah ku taimaka ku zabe ni. Dan Allah ku taimaka ku zo ku zabe ni wallahi. Kuna di wallahi I promise you if I say winning this election if I went to join us wato za mu consultant ba voluntary wallahi honorable ni ne honorable honorable Ni ne? ka daure Allah mutum ba Ni ma zabe ba ka ganin gemun fa. honorable in ba zabe ni ba akwai matsala Ni ma dan uwana ne kai, da Allah guduwa zan yi. honorable wayo Allah wata Allah honorable in ba zaben ba kaga fi arfi mun san waye Aminu Kano wallahi sa'in jibiyan nan wallahi ta yaran nan da kana dan arziki bane Sa'in jibiya. wallahi ni ma fa dan kai dan uwana ne da can zan gudu kuma sai ka samu mutu ya zan yi da kai mu je ciki kana da promise wallahi sai kowa ya bi shi Hamisu Yusuf Jibiya sa'in jibiya jirgi